za ki zauna namiji shi kaɗai zai dinga hawa kai kina cin ki ba shi kaɗai akwai ran da yake son hutu ke ma ya kamata idan kika zo kina yi mishi wasanni na farko za ki fara daga kan nonon shi kina lailaya mishi kan nonon shi a hankali kina sha mishi da bakin ki ɗaya sannan idan kin gama kina sakkowa ƙasa a hankali za ki sha mishi buran shi yadda ya kamata sannan idan kika gangaro a hankali za ki dinga wasa da ƴaƴan marainin shi yana jin daɗi sannan in kika tabbatar hankalin shi ya gama tashi kin gamsar da shi ta ko ina ta wajen wasa kin ja hankalin shi yadda hankalin shi ya tashi sai kuma da haukan shi sai ki fara cin shi kina ci shi kina mulmula mishi nono kina mishi wasa kina sosa mishi kunnensa a hankali sannan kina cin shi kina murza mishi an gwadaken shi za ki ji namiji yana nishi jin daɗi suke bari ta kai miki wallahi namiji idan har kina mishi wannan ba boka ba mana sai ya iya miki kyautar da ba za ki iya cewa ga misalin ta ba kuma sannan ba sai taɓa tunanin ƙaro aure ko ƙaro kishiya ba ke ko da ma ya ƙaro an ji Allah ya halitta mishi ya ƙaro ko da ya ƙaro wallahi ba lallai ta iya mishi abin da kike masa ba kai ƙarshen ta kai miki wallahi maimakon ta zauna a gaban ki sai dai ta zauna a bayan ki domin me ke kin san ta inda kike